tayo aure yau ta cuta Allah sarki. Aure daɗi in kai dace, aure daɗi in kai dace, so ya zam silar aure ne, na so aurenta baraka mu. Tayo aure soyayya ne kaburi, aure sunna ne taje ta bar ni. Mugun sabko shi lamarin soyayya sai an jure, na sha bakar wuya, cire so akwai wuya, na tsarki duniya, shi so masauki ne da ke aje kowa. Inda ka samu mai son ka da na shi, in ko ka bar shi so za ya fara kashe. Tsawon shekara 3 na zo in shaida muku, ta saba min so 3, so kwai dama 3, in kai hakurin su to ka samu dama. Ina tina da baya ba na sakewa, taya da kauna. Aure daɗi in kai dace, aure daɗi in kai dace. San ba daɗi soyayya, Allah gatan kowa, soyayya na ba ta amana, yau ko ta yada ta. Aure muƙaddari ne, zuciya ba ta fusata. La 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 la, sai wata rana da ni da ke mai haɗuwa, sai wata rana.